sarki Sanusi. Kujerar ka daban, halin ka daban, takalmin ka daban, ilimin ka daban. Babban bango ne madafar talakawa. Sarki jikar Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Takawa lafiya sarkin Kano mai martaba Alhaji Sanusi na biyu. To bismillah Allah gargina, rahama na haskaka kirjina, waƙar sarkin Kano garina. na zaune gyara zama na tsakarin suna. Dan birane kada kunnen ka da busa ta saraki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Allahu salli wa sallim taslima ga wanda a san sa Kano muka zama masu karama. Darajar su Kano kuda mai kaso ka koma. Abban Fadima ne, sarkin Aliyu ne, sahibin Abubakar Umar Usman Sadauki. Albishirin ku dangare, ku ce goro, kuna unawa, sarkin da ake faɗa masa taro, shakallan kallo da ya tsaya haɗa Ita ka sani baka da tsoro. sarkin sarakuna tauraro, mai horo abu Allah ai koyi da ma'aiki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Sasa amal sarakuna sarkin sarakai, Mai da garin wani garin kango. bana gaba daɗi ya ja kai awakai. Mai talakawa uban marayu akan talaka kasa daukar da kai. Allah yana tare da kai, Muna tare da kai. gargami wannan Baya goya marayu sarki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. shakundin ilimi arziki sarauta iyawa, wanda na hana kankara gaskiya ne kake nunawa, jirgin addini da an ga aka sinawa. Wane mutum? Masani dan masani jikan masani abon masani. Jikan Sai ka kai Abban masani. iwa gagar sarki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Alhuda ilimi waye kai ka a sarakai. Alhajin alhazai malamin malamai sarkin sarakai. Gwamnan kuɗi kai ba na mutum ba uban masu arzikai. Sarkin da ya fi son talakawansa a karawanin da yake kansa. Sai mu dau darasi a gare shi rayuwa ta yi sauki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Jama'a kuma gaida sarki, jama'a kuma gaida sarki, jama'a kuma gaida sarki, jama'a kuma gaida sarki. Ku tafi mu gaida sarki, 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 jama'a kuma gaida sarki, jama'a kuma gaida sarki, jama'a kuma gaida sarki, jama'a kuma gaida sarki. Ku tafi mu Rufa isa jumburna Ina maka madalla. sarki na 14 shekarar 2014 a kanan dabo. wane mutum? Aka nan dabo. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Gaji babban gaya sarkin Kano na Kanawa. Arziki da sarauta shi ake nunawa. Sai yaushe? Ko da mai ka zo sarkin Kano su tumbin giwa. Farin gani san kowa jama'a na ta yabawa. Mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Kanan da bagari ɗaya mai dubin sarakai. Baka zo Kano
ba baka ga gari ba mai tsarin sarakai Kalakin Kano mai sarki sadaukai dan maliki dan majan Kano Wurin amanar sarki ne inda kan Kano na sarkin Kano iya sarki takawar ka lafiya sarki jikan sarki masani dan masani jikan masani ya san alifun bawun tawun ya san HIJKLMN takawar ka lafiya ko jimina ta nisa kanta ta o ba a kira ta kaza ba lambu shashinge gurnani sawaige aljanna mai masoya da yawa takawar ka lafiya taka lafiya gaba salamun baya salamun mai martaba sarki sunusi na biyu jikan sarki sunusi na daya